Yanda za a gane mace wacce ba ta da daɗi, yanda za ka gane irin wa'annan matan ko kuma abin da yake sa mata ba sa daɗi. Yes, abu na farko shine idan miji baya son ki ko kuma partner yake doesn't find you attractive. Idan baya son ki, namiji baya son ki, wannan yakan sa ya ji cewa duk daɗin ki kawai baki da daɗi. If he doesn't find you sexual attractive, yani in baki a burge shi, jikinki ko wani abu na yake baya burge shi, to ko zai dinga jin baki da daɗi. Yes, komin daɗin ki ko zai dinga jin baki da daɗi. Abu na gaba kuma, idan namiji baya son yi, ke kike so yayi, so wannan abin zai iya sa mishi cewa kawai zai dai yi ne saboda ke, ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma namiji zai yi ne saboda kawai ana cewa wutan kashe gobara a komai, a koda yaushe, da komai ma zaka iya kashe wuta, zaka iya kashe wannan wutan, so zai iya idan kawai ya kawo, ba wai dan ya ji daɗin ki bane ba. So wannan abun yana sa ki zama mara daɗi a gaban shi. A gaba na gaba kuma shine mata masu buɗe ɗin gaba, wanda buɗin su is open, it's wide, kin buɗe, kuma wannan buɗewan ba shine matsalan ba, matsalan shine baki iya sarrafa buɗewan da kika yi ba. Akwai mata wanda sun buɗe amma kuma ana jin daɗin su saboda sun iya sarrafa buɗewan. Rashin iya sarrafa buɗewan gabanki shi yake sa baki a daɗi, saboda idan namiji ya shiga cikin ki zai ji kin buɗe, to ke ko baki iya tsuke kama kanki ta ciki ba, har ki iya jin cewa kin kama shi ta ciki ko kuma kin tsuke abin ki ta ciki ba. Ana tsuke abu ciki, mai buɗaɗɗen gaba kina tsukewa ne a yayin da idan aka shiga sai ki yi kokari kamar kina jin fitsari, to yanda zaki yi kamar irin kina so ki kama fitsarin ki, ba ki so ki fitsarin nan kina rike abin ki ta ciki kina kamawa, to shine yanda ake kama gaba ko kuma ake tsuke gaba. To rashin iya tsuke gaba idan namiji yana cikin ki, wannan yana nuna cewa baki da daɗi. Wannan abin yana sa ki da baki da daɗi saboda me, kina saki jikinki, ba ki iya kama shi ta ciki, yana jin cewa yana rawa a ciki baya abin da ke kama shi. Wannan abu yana nuna cewa, shi ke nuna cewa baki da daɗi. Abu na gaba shine kuma bushewan gaba. Bushewan gaba yana iya jawo ya ji miki ciwo, ya ji ma kanshi ko kuma kankacin shi dinga mishi ciwo, ko kuma in yayi dinga jin zafi, ko kuma ke ki dinga jin zafi, wani zama ake ga abin ki ya kumbura. To wannan abun bushe wannan da kika yi shi yake jawo wannan matsalan nan, nuna cewa baki da daɗi. So idan kina yawan bushewa, ki mai bushewa ne, ko kuma in an yi, ko kuma kafin a yi, ko kuma in za a yi an fara yi an jima ki bushe, ki dinga yawan shan ruwa. Kina da wannan matsalolin, yawan shan ruwa yana taimaka muwa wannan matsalar sosai. Yawa, sai kuma abu na gaba shine rashin iya wasa, rashin iya style. Baki iya wasa ba, kin iya sai dai kwanciyan biri, ki zauna ke ki wani diskaka, sai shi yanda yayi da ke, yanda ya juya ki, yanda ya kaza, wannan abu yana nuna cewa gaba da yawa ki da dai, ko kina da dadi shi bai zai dinga jin shi ba, kawai zai dinga jin kawai abin ya ishe shi, kai kin ya irin dai haka. Yawa, rashin iya kwarewa da rashin iya style, kullun ke kina guri daya, abu guda daya ke so a dinga yi, to wannan ma yana nuna yana jin cewa kai wannan mata ba abin da ta iya. So abu na gaba kuma rashin gyara. Duk daɗin ki idan baki a gyara, yana jin gurin nan yana bashi wani kanshi mara daɗi, yana jin ki jikinki yana bashi wani wari mara daɗi. Bet me ba zai taɓa jin daɗin ki ba, duk sanda zai zo kawai zai ji kai bari dai kawai yayi ya kashe gobarin shi, yayi ya kashe abin shi kawai ya tashi ya baki guri. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.